Allah la ilaha illallah la ilaha illallah. Assalamu alaikum masu sauraro. Za ku saurari majalisi daga bakin Malam Abudllahi sirrin fatahi wanda aka gabatar da shi a Na'ibawa da ke cikin garin Kano dan tasi shekara ta 2025 da misalin karfe 4 na yamma 07070 3270 27. Godiya ga 'yan da'irar Malam Abudllahi sirrin fatahi Kano. Za ku yi tuntubar mu akan YouTube channel mai suna Hashir Ayagi TV sirrin fatahi TV. An gabatar da wannan majalisi ne na murnar zagayowar watan da aka haifi shugaba sallallahu alaihi wasallam wanda Umar Alhaji Dan Kole ya dauke nauyinsa tare da sadaukantarwa zuwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam wanda ni Alhaji Hashir tare da Honorable Khalid muka yi tattaki wajen dauko muku hadiyatin minnin ilaika ya shi baban shi Malam Abudllahi bismillah. Salli ala khairil anami manala ala samawati lula bi izni rabbil alamin la ilaha illallah. بشار المولد ذكرنا بالمبتدي أصل الأصول سيدي يا سيدي علم بيوم العيد ما مثله من عيد أرحل في المولود في محل زوالي لا إله إلا الله. barka da ya mukammali barka ka da ya mukammali tamamullahi sarki mukammali Muhammadu ka isha Allah kai kadai ubangijin da ya gajalita ana za su yi masa ba alhamdulillah ya godiya ta gare ka ba jizi ce ba naso naso abinda kake so ba soyayyar wasa ba ayabe shi ni ma ka bani damar yaban sa ba da na isa ba barka ka dai ya mukammali la ilaha illallah. ina kuma sarkake ka da zargin da ba cikin sufa ake ba Ali ya kafi babu sanda ba cikin aikin ake ba Allah muradina a tabbatar da mu nan ga shugaba zamo muna ta ciki da wajen zama shi ne ba ni ba barka ka dai ya mukammali salamu alaika aya fatawul butuwa tafiya sararilla amsawa masoyin ubangiji nazo a bani abin cewa hadarar ka kaina ba hula kai wa masoyan ka masu ruhin a ibadallah barka ka dai ya mukammali la ilaha illallah annabi Muhammadu matu'ul muqamati sayyidul akbaranya mai sadarwa daga kai komai yake zuwa komai ke da komawa na cikin abin da ya zurba ba kai kake da yaba kewar mai kewa ku ne kewar mai kewa annabi ko da baya gadewa barka mukammali